gazawa hutu baya riskar ta kai garin jayi komai bai yiwo sai da kai mai gamammar sarauta kalikin talikai rambu ne kai babu sai kai kana ka kai ai bautar ka komai da kai izini kai domin wanda bai ji da kai shi ya kawo amincin nutsuwar zuciya kuma ya tsaro hanyoyin zaman lafiya shi ya dinke dukkan barakar duniya shi ya kwance dukan sharrin tukun makiya kuma ya haske duhun juwala da kalma daya kuma ya buɗe rufin ji da ganin idaniya mai masoya sha biyayya gaba da baya alƙiblar dukan mabiya ba ka zance da san zuciya sai da annabina yankuna masoyanka ne ayarinmu mun fito muna kai da kai ba ka motsi sai Allahu ya ce kayo kai ka gamsar da Allah ya abin kwaikwayo kai ka samar da amsoshin abin tambayo mai mukamin hanawa da cewa ayo masanin zuciya da abin da rai ta rayo abin da duk naka ne ya wuce kudi ya siyo wanda ya biyo baya wayo masu kai ne a kausar suke yin iyo mai gudana tun kaira masai da kai ya masoyi kai Allahu ya ce mu bi wasidar so da kai ne masu bi za su bi kayatacce na Allahu sharo bi taskatacce da ka kunshi al'ajabi ra'uf rahimun kake kankare zunubi tabbatacce mukamin ka bana ibi ya madubi baka aibi mai fitattun bayanai ka ne wajibi da ya bayi Allah ma yana ji da kai babu sauran ɗayan mai kira in ka zo mai gamammiyar dawa sha
mun ki kayyadacce mai matsayi da girman haƙi mara mafari Allah ya yi shirya da kai kai ne makagi ya ce mu rike abin dogaro ya kiyaye ka littafin ka ya ba tsaro sammakon masu shari cikinsa sun makaro shi ya barranta daga badali ko an kirkiro wanda ke da tsarin da waɗansu ke yin aro manuwal buka komai ciki ya tattaro gida da soro ya ɗauke tsoro duniya lahira da abin da zai bujiro har makoma guda biyu ya nasar da kai kai kadai ne mafifici cikin anbiya ɗaukakakke a manzanni abin kwaikwaya kai kadai ne kiran kai lullube duniya kai ka jure sharrin hasadar makiya kai ka buɗe surorin karsashin gaskiya kai makagin mu ya baiwa biyakin biya sha sanayya kundisiya kai kake ce hijaban daren tafiya kuma ka buɗe samai kasa take gaida kai annabina yankuna masoyan ka ne ayarin mu mun fito muna gaida kai ya masoya sun yado suna jinjina sun yi murna da saukar da sayyidina Allah ramma malam sada yambona har da malama abbas mai san ka yambona mukutar sakatare a san ofisa jinjina musa na hawa giza giza yana jinjina sadiku sade usman nasidi baba abdu rufai shehu soya gina anas na oka malam bisalla ya kai da kai Mustapha mai caji ma yana kai da kai lawal mai shago masoyi yana kai da kai tahiru mangal alfari yake yi da kai tahiru dan midiya shi ma yana kai da kai malama abdullahi zawiya yana kai da kai mai gyada kiyaya ce na gaishe da kai abdul dan malam Husainu kullum ya rike ka gamgam ya shugaban talikai so da kauna al'amarinsa bai ji da kai tawassali mun yi da ma'aiki kai la'ambiya zaman lumana ka ba mu saboda ma'ul haya sannan rayuwa cire silar gimbiya yakin mu Allah a kawo mana zaman lafiya kasuwar mu a kare mu da sharin makiya yalwata ta da albarkar ka da siriya gida da hanya fili da buya dan alakar ka da rabu mun sunkuya so da kauna birnin gwari
na Allahu zan dan isar tsarikanku abin dole zai kayatar mahukunta dan Allah ku dan tsawatar sai ku jure ku yaƙuri ga mai hasadar yare ni zan a Qur'ani akwai ka'idar kar ku manta wailin akwai ta tausayawa ga bayi shine mai fita san takaita